Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan uwana maza da mata. Ni ne na kunnan dai wanda kuka sani Albashir Ismail, mawaƙin nan ko makaɗan nan. A kwanakin baya kwana biyu uku da suka wuce mun muku bayanin za mu so mu koyar da aikin studio a wannan tasha tamu ta Albashir TV. Kafin mu kai ga wannan darasi namu za mu so kuke danna mana subscription sannan ku danna alamar ƙararrawa da zarar mun yi sabuwar ɗauka za ta riske ku cikin akwatunan YouTube ɗinku ko kuma sako na kai tsaye. Sannan kuma ku ba da hankulanku don ku fahimci menene aikin studio. ‘Yan uwana mawaƙa sai ku kun matso kun sa ido, da kuma masu koyon aikin studio sai kun sa ido sosai a ga abin da za mu yi kafin nan ku fahimta. Yawwa, yanzu za mu je ga darasinmu kai tsaye insha Allah. Yawwa, to da farko dai kafin nan mu je ga cikin sona, ina so mutane masu sauraronmu masu kuma kallonmu su la'akari da wannan aro da nake yawo da shi, shine zaka ke la'akari don shine zai zamo manuniyarka ga abin da kake koyo a kai. Da farko dai ga nan sona za mu buɗe ta, ita ce sona 8.5, amma kada ku manta wasu sukan yi amfani ne da sona 8, wasu kuma sukan yi da platinum ga ta nan a sama, wasu kuma sukan yi da cubase da sauransu. To amma mu da farko za mu yi amfani ne da wannan sona ɗin, sona 8.5 ga ta nan. Da farko in ka zo sai ka yi double click a kanta. Yawwa, to bayan ta buɗe ga sona nan da yanzu ta buɗe, to sai ka je ka ga file. Idan sabon aiki za ka yi sai ka je ga file kenan, wanda zai yi sabon aiki ga shi nan kenan, sai ka ce new. Idan ka ce new ka taɓa, sai ka taɓa shi. Yawwa, sai ka zo wannan good ɗin da yake kan wannan stop project audio in its own folder, sai ka cire good ɗin da ke kai, to sai ka danna OK. Yawwa, to bayan ka buɗe OK ka gani gashi, sai ka danna nan gurin show hide boost pen ɗin nan, sai ka danna shi, zai saukar maka da wannan. Sai ka goge waɗannan, sai ka da wannan tracks ɗin layi guda biyu ne, wannan na audio ne, wannan na midi ne. To sai ka goge, sai ka taɓa kan aron ka danne shi akan wannan 2 ɗin zuwa 1 ɗin nan, sai ka yi right click, wato shine hannun daman ka kenan. Yawwa, to sai ka ci right click, sai ka yi hannun daman ka, sai ka zo delete track, ga insert ga waye, sai ka zo ka ce delete track. Bayan ka yi deleting ɗinsu sai ka zo ka yi right click a cikin wannan filin da ba komai haka, sai ka ce insert audio track. To kaga in ka yi insert audio track sai ka sake yi, in kana son su da yawa ka sake yi, sai ka sake yi, misali kenan. To bayan ka yi wannan, yanzu kan fa za ka ɗauko kiɗa ne daga abunan ɗinka, daga kan file ɗinka na cikin kwamfuta. Sai ka zo ka buɗe ka ce file. Idan ka zo file sai ka gangaro ka zo audio, import audio, sai ka ce audio. Idan ka shiga sai ka je kai tsaye zuwa cikin this PC gashi nan, sai ka tafi folder ka gashi nan misali, sai ka buɗe shi haka. To sai ka je wani folder ne kiɗan ka ke ciki, sai ka zo. Idan ka buɗe shi haka gashi nan kiɗas, idan ka buɗe folder kiɗa gashi nan, sai ka zaɓi kiɗan da kake so, misali ka nemo shi haka. Idan ka nemo shi, to gashi nan sai ka buɗe, wannan kiɗa ne, sai ka yi double click akan shi kenan, ya buɗe haka. To bacin nan yanzu kan fa ka shigo da kiɗa ne, to fa sai ka zo kuma kiɗan nan kan tempon shi nawa ne? Tempon shi gashi nan wannan 115 ne. To sai ka zo wannan ramin gashi nan shine ramin tempo, sai akan keyboard ɗinka in ka ga dama za ka iya ƙirga nan gashi nan wannan abin nan da kuke gani wannan. Yawwa, to sai ka danna nan ƙasa, zai rage maka tempo ɗin, kaga kuna gani yana ragewa ya dawo 115. to sai ka ce, sai ka taɓa kan aikinka, ka gani ya zama 115. to yanzu gashi nan sai ka yi playing ka gani, to ka gani. To yanzu kuma sai ka zo kana so ka soma recording ne, sai ka taɓa nan, sai ka taɓa ga recording ɗinka nan R, ga solo ɗinka, ga mute, manual mute off. Sai ka zo ka ce record, yanzu yana off ne,
sai ka taɓa ja. Yawwa, to ka taɓa ja ɗin nan musamman sound card namu na sound card da ake amfani da su na zamani yanzu mafi akasari ba sa ba da output stereo. To sai ka zo nan kuma nan gashi nan sunan sound card ɗinmu Behringer ne, sai ka shiga nan gurin sai ka zo ka ce left. Idan ka shiga left shine za ka zo ka gani, in ka ga dama za ka iya yin shi a right, in ka ga dama ka yi left, so ka yi sai ka danna left ne, to shine recording ɗinka. To kafin nan kuma idan ka gama wannan sai ka zo ka sauka, ka zo ka yi jam, ka ɗauko mic. Bayan ka ɗauko mic sai ka zauna. To yanzu za ka soma recording, sai ka rage volume ɗin sound card ɗinka. Misali gashi nan sai ka mai da shi, sai ka rage volume na master volume ɗinka. Idan ka rage shi haka gashi nan kuna gani na rage master volume ɗin. To idan ka rage master volume ɗin shine idan ka yi playing kiɗa ba zai fita waje ba. Misali idan ka gama haka sai ga volume ɗin, ga headphone ɗinka, sai ka ɗauko mic ka aje a gabanka. Misali idan na sa abin nan awa sai ka danna R, kuna gani a abin nan ɗinmu ya soma tafiya. To idan ka ga baya recording, in sound card ɗinka irin wannan ne, daga bayan shi akwai wani switch a baya, za ka gani nan gurin, sai ka buɗe shi. To idan ka buɗe, recording ɗinka zai soma. Yawwa, kun ga gashi ina magana yana shiga cikin sona kenan yanzu. To sai ka tsai da shi. Idan ka gama ka yi ɗaura amshi sai ka tsai da shi. Idan ka tsai da shi ne za ka zo misali ka soma ɗaura, sai ka zo ka tsai da shi haka. Yanzu kan za ka saita auto tune ne kafin ka ci gaba da aiki. Kada ku manta muna nan muna yi, duk abin da ba ku gane ba zuwa sai ku yi mana text ta number waya ɗinmu in akwai abin da ba gane ba, saboda gaba lokacin abin da za mu sake yi don ka fahimta sai mu sake amfani da shi mu muku bayani dalla-dalla. To yanzu za ka saita wannan ne auto tune ɗinka, ka yi voicing za ka saita auto tune. Misali sai ka taɓa nan, in ka ga yawwa, in kana son, in baka sani ba, in baka san da wannan shortcut ɗin ba, shine muke cin shi set loop point to selection. Kun gan shi dai na taɓa arrow na ya fito, to sai ka taɓa shi. To da kun taɓa kun gani wannan zaren da yake naɗewa ya sa shi a tsakiya, kun ga ya fito. To sai in tafi direct kai tsaye, sai in zo nan gurin, kuna ganin arin da yadda yake, sai in yi haka, in yi right click a kan shi, sai in ce audio fx. Sai in je ni ga auto tune nan, in ina bukata kenan. In bana bukatan wannan auto tune din kuma sai in sauko ƙasa. Idan na sauko ƙasa nan gurin ga cakewalk, idan na shiga cakewalk sai in zo ni, kuna gani ga bst. To a bst nan baya ciki, sai in sake dawowa nan ma baya ciki, sai in zo stem back din nan gashi na ga bst plugins a nan gurin. Idan kuka shigo za ku ga auto tune evo, ga auto tune 5 bst kenan. Sai ka zaɓi wa'annan duk wanda kake so a cikin su, sai ka buɗe, sai ka tafi. Idan ka buɗe shi, misali auto tune evo, da yawa ba su iya amfani da shi ba, suna so su koyi aiki da shi kuma ba su iya ba. To da farko dai idan ka zo ka buɗe, za ka zo nan gurin, wannan aro gashi nan kuna ganin aro, sai ka murɗa kan shi haka, ka sake kama wannan ma sai ka murɗa shi haka, sai ka zo wannan ma sai ka murɗa shi ka mai da shi haka, sai ka zo wannan ma ka mai da shi haka gaba ɗaya. Sai ka zo nan kuma return speed ɗinka shine sai ka murɗa shi ya zama 0. To sai ka zo nan kuma nan scale, wajen scale ɗin nan shine za ka danna, za ga major minor. Watakila an yi kiɗan a major ne, watakila an buga shi a minor ne. In a major ne sai ka taɓa abinka. To sai ka zo key kuma, wannan key na muryarka kenan, shine sai ka zaɓa a nan har ka samu lambar da ta zauna daidai da muryarka. Ma'ana maybe C sharp ne, ko kuma F sharp, ko kuma major, ko kuma minor, duk dai ga su nan za ka gani.
to idan makaɗi ne shi already ya riga ya san akan kiɗan da ya buga kiɗansa, to a nan zai zo kawai direct daga ya shigo maybe a C yayi kiɗansa, kawai da ya zo zai danna C ne kawai muryar shi za ta hau. So saboda don gudun kuma murya in ka zaɓa ka ji muryar ka ta zauna daidai, don gudun kada take kaucewa tana hawa da sauka, sai ka zo ka duba a cikin wannan layin remove ɗin nan ga kuma bypass send nan shine zai baka abin da ka zaɓa a nan gurin, sai ka zo sai ka ce B, misali a B ne in ka ji muryar bata yi rawa ba bata bar kan autotune ba, to sai ka nemi a nan kuma wajen E ɗin nan ga E ɗin nan yawwa, to sai ka zaɓa sai za ka ji muryar ka ta zauna daidai. In kuma ba a nan bane sai ka zo sai ka taɓa wannan F ɗin gashi nan send ɗin nan, sai kuma ka taɓa C, to za ka gani muryar ka ta koma ta zauna daidai. So wannan shine yake nuna mana yadda za mu saita autotune a takaice. Sannan kuma wannan autotune Evo kenan. Sannan akwai autotune 4, misali in baka san shi sai ka zo ka fitar da autotune 4 ɗinka ka dawo audio effects da na nuna muku, sai ku zo ga autotune 4 nan shi baya wahala, sai ka zo ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi yawwa, to idan ka buɗe shi shi ma dan saboda saita muryar ka yadda ya kamata dai gashi nan dai kun ga no vibrator ɗin nan. Mafi akasari mutane sukan shiga no vibrator nan su mai da shi sin wave ko square ko sawtooth. To mafi akasarin gaskiya kowa da yadda ya saba aiki da shi, amma an fi so ka bar shi a no vibrator inda baka so muryar ka ta ke kadawa da rawa da sauransu. To sai ka juya ta haka, ka juya wannan abun yawwa rate ɗin nan sai ka yi rating ɗin shi ya zama 10. Wannan variation ɗin sai ka tura shi ya zama 100, sai ka sauko shi kuma kun gana shi a nan, sai ku ce amplitude yana 10 ne yanzu, sai ka murɗa shi sai zama 30 yawwa. To shi kuma ga formant ɗin nan shi ma sai ka murɗa shi ya zama 100. To bayan ka yi wannan ga wannan kuma scale the tone, wannan shine scale the tone, sai ka murɗa shi ya dawo haka, kaga nan ya zama -100, wannan ya zama 415 wato 415 yawwa ya zama wannan .3, kaga ya zama 415.3, sai ga ya zama ma'ana 415.3. sai ka zo nan wannan mutane suna yawan taba shi, to ba ka da buƙatar taba shi. Wannan relaxed ko choosy ko tracking din nan ba ruwanka da shi, sai ka zo ka slow wato fast, sai ka ce shi ne muke kira return kenan, sai ka mai da shi 0 yawwa. To bacin ka mai da shi 0 sai ka zo nan kuma ga chromatic din nan kuna ganin shi, sai ku danna, shine dai kamar yadda muka yi a wancan autotune din, shine ga major ga minor yawwa. Mafi akasari wasu sukan yi playing din kiɗa ne saboda su gane akan wani busa ne aka ɗauki aikin, sai su yi playing. To da zarar ka yi playing za ka fahimci busan da aka yi amfani da shi za ta kama yawo akan waɗannan abubuwan. Wannan abin da kuke gani gashi nan busa tana yawo, to daga nan ne mutum yake gane a wani key ne aka buga. To idan ka gani sai ka zo ka ce to ina ga a sharp ne, a C sharp ne, a major ne, a gashi nan, sai ka zo sai ka taba shi ma yawwa, sai ka tafi kai tsaye, sai ka zo ka zaba abin da kake zai daidai da muryarka, sai ka zaba abin da ya daidai da muryarka. To gashi nan dai kun gani kamar dai wancan, ga nan shi ma ga C ga B nan gaba daya. To anan ne za ka gane bypass ga remove ga send ɗinka a nan. To anan za ka taɓa in a G yake ko a abin nan yake a C yake, sai ka zo ka taɓa da wannan. In ka ji ya yi rawa to sai ka ɗaga wannan, sai ka sake mai da shi nan. In ka ji har yanzu ya bar kan autotune, to ba wa'annan ba ne, wannan F ɗin ne da C, to shine gurin zamansu. To anan ne za ka ji muryarka ta yi daɗi. Sannan sai ku zo kuma ga nan option gashi nan a jikin autotune 4 din ga option, to sai ka taba. Idan ka shiga sai ka shiga nan gurin, sai ka mai da shi 900, sai ka yi OK. To shi ma yana ƙara taimakawa gurin rike murya kar ta yi rawa. Wasu sukan zo su shiga nan soprano, su shiga
su zo su sa alto, low, male voice ko instrument ko bass instrument. A gaskiya kake barin shi a soprano, ina ga shine daidai. Yawwa, to shine na autotune 4 kenan. Yawwa, to abu na gaba shine bayan ka gama sai to autotune ɗinka, yanzu kan za ka je ga baitukan da baiti ne da za ka yi a waƙa ka ba, in kuma amshin bai maka ba za ka iya sake shi. So sai ka zo nan, yanzu kana so ne ka cire wannan zaren naka a ki. To in baka gane wannan da muka yi ba, in ka saba ne a haka, to sai ka yi haka, sai ka ce loop, sai ka ce loop up, da ka yi up kaga ya fita. To yanzu sai ka tafi, ina so in yanka baiti ne, sai in zo. Mafi akasari da dama sukan yanka, ba su sanya za su yanka baiti ba. To a ƙashin gaskiya an fi so daga inda amshinka ya sauka, na yayin da kake kare za ka shiga baiti ne, nan za ka yanka. Sannan idan ka je saukar amshi ma, kada ka ce wai za ka yanki baitin nan ne da amshinka da yake nan za ka yanka ka, amma babu, ka je ƙarshen amshinka sai ka yanka. Idan za ka yanka kiɗan, ga shi nan ga split tool, ga shi nan split, kun gan shi a nan split tool C, cut kenan. In an ga C din nan cut yake nufi. Da ka taba almakashi zai fito, da ka dawo kan aikin ka gani almakashin ka fito, sai ka zo kan number sai ka yanka misali haka kenan, kaga ka yanka. To yanzu kana so almakashin nan ne ya fita, sai ka zo ka sake komawa split din nan, tool din nan sai ka sake cirewa. Yawwa, to idan a so na 8 ne ko 8.5 kuke aiki, idan kuka yi murya za ku ga muryar taƙi. Idan kuka ɗauka kana so ka yi pasting a gaba, ka tura ta gaba, ka sake copy ka tura, sai ga taƙi zama akan kiɗa. To mafi akasari nan ne, wannan snap to grid ɗin shi ne ake samun problem. Sai ka zo cikin shi, ka shiga nan, sai ka zo kaga wannan abunan snap to grid ɗin, kaga quarter file trip ga 8 triple, sai ka zo kuma nan move to move by. To wannan move by ɗin mafi akasari ba mu san shi ba, shi ne yake hana, idan baka yi selecting din shi ba, in yana move to duk yadda za ka yi waƙar ka ba za ta zauna a kanki ba. Amma idan ka zo ka taɓa move by ɗin nan, shi wannan move by ɗin yana taimakawa sosai, shi ne zai hana waƙar ka ta fita akan ki. To duk inda kai copy kai pasting za ka ga ta zauna daidai. Yawwa, ya wuce yana sai ya ga ganin jashin. To wannan dai shine abin da muka fara na farko kenan. Insha Allahu a darasin gaba, in Allah da abin da ba ku gane ba, ku tura mana saƙonni ta lambar waya ta inbox ɗinmu, ko na YouTube, ko kuma ko ta text message a wayarmu. Insha Allahu za ku fahimci, za mu karanta tambayoyinku, sannan kuma za mu sake bayyana muku abin da ba ku gane ba insha Allah. A daidai wannan lokaci ne, ko in ce a daidai wannan guri ne muka tsaya da wannan darasi namu na yau na lesson 1, yadda za ka koyi aikin studio da kanka daga tashar nan tamu ta Albashir TV. Sa'annan kuma idan kana buƙatar yi mana magana a WhatsApp, ga lambar mu nan ta WhatsApp sai ka ɗauka, sannan a ci gaba dai da danna subscribing, sannan kuma a danna alamar kawo.